Salamu alaikum malam. Alaikum salam. Da Allah muna tambaya. To Allah ya sa mun sani. Za ka iya kawo mu ABCD zuwa Z? Bari mu gani. Ila in iya. A B C D E F. A B C D E F. A B C D E F. A B C D E A B C D E. Kai, mai gida. Gaskiya ka ji da su. Gaskiya ne, mun gode. Za ka iya kawo mu ABCD zuwa Z? Gida ni ko daga bacci ka tada ni ai ina iya baka ita full. To bismillah muna da. Okay. A B C D E F G H Z P Q R R M B. Okay, wannan bai ba? Sake mu. A B C D E L H I J Z R M B. Gida sai an jima. Salamu alaikum, Allah ga wata mala. Wa alaikum salam. To muna da tambaya da Allah. To Allah na sani. Kai baka tsoron Allah? Haka ne. Kai ba kai ne bara a gwagwa ta roje ba? Bara a gwagwa. A'a ba dai shi bane ba, kamace gaskiya. Allahu akbar. Wallahi kai kamar ni Allah ya kuri. Wallahi ka za ka bara a gwagwa da aka taro jiya. Gaskiya ina ga ba shi bane. Shi ne dan banza. Ba shi bane. To Allah to muje. Okay, da Allah za ka iya kawo mu ABCD zuwa karshe? Na gaura mamari wallahi. Aikin banza kin A B C D R alifun ba'u ta'u mai fataha a mai damma Kai, ina ganin kai ta da gaskiya abun ma. aikin banza kin na gama ai. To masu kallon mu kun ga yadda shirin mu ya kasance daga titi. Domin kallon shirye-shiryen mu sabbi kuna abi mu ta YouTube channel din mu wato Fido Labs ko kusa Matasa Labs.